Soyayya tana da daɗi, soyayya tana da ciwo. Wata ran kayo nishaɗi, wata ran kuka za ka yi. Ya ki MIHAS Najmuddin ina kiranki, ke nake so dan Allah zo birina yan mata. Ya ki MIHAS Najmuddin yana kiranki, ke yake so dan Allah zo gare shi yar gata. Mun haɗu da MIHAS uwa ina ta chatting, ta faɗa min kan ƙauna ta amincin, har da lokaci na haɗuwa ta gaya min kan ta MIHAS kullum nake tunanin. Baƙin ciki na ta cuce ni, ta bakanta min zuciyata. Ki tallafa min soguna ki riƙawa, kar ki bari ni a rayuwa ki yau kulawa. San ki ya sa ido hawaye zubowa, fala na Hausa zuciyata ke yabawa. Ya ki MIHAS dan Allah zo ki amsa min bukatata. Ga tunani ke nake so ya MIHAS zo kula ni, ina kiranki ya MIHAS kar ki bar ni. San ki ya sa cikin zuci ba sukuni, kar ki bar ni domin ke kaɗai kawai ni nake fata. Ke yake so dan Allah zo gare shi yar gata. Ya ki MIHAS Najmuddin ina kiranki, ke nake so dan Allah zo birina yan mata. Ya ki MIHAS Najmuddin yana kiranki, ke yake so dan Allah zo gare shi yar gata. San ka daina Najmuddin ba bayani, ba ni san ka a rayuwa ta ka bar ni a gona iyaye sun miji gare ni, ko da yaushe ni ban san ka takura ni. Tun daɗewa Najmuddin babu san ka zuciyata. Na ji dukkan bayanai na ki har na ɗauka,
alkawari kin ka ɗauka kika sa na sakankance sarkar sanki ta yi tufuka dukan abin da kika shuka shi zaki yanka hali na soyayya dan bani ne na cuce ki ba 'yan mata daga gani hasgun kyawu ba sa'arta idan kala ce nan gumma ba kamarta kyan halima na ce ba sa'arta sifarta ta yi yanayinta iyayinta wallahi na ce ake bani ban aure rayuwata ya ki MIHAS Najmuddin ina kiranki ke nake so dan Allah zo gurina 'yan mata soyayya tana da daɗi soyayya tana da ciwo wata ranka yo nishaɗi wata ran kuka za ka yo ya ki MIHAS Najmuddin ina kiranki ke nake so dan Allah zo gurina 'yan mata ya ki MIHAS Najmuddin yana kiranki ke yake so